takunkumin da muka ba waɗannan jahilan sai in mun haɗa kai duk motar da ta wuce kowane sai da hana su wucewa kawai abin da ya kamata a yi kenan. Ina za ka je dan kai shanu koma gidan ubanka koma shege mai mutaccen zuciya a kori shege mai mutaccen zuciya ya dan kowa ke ina da koma gidan ubanka shege mai mutaccen zuciya. To in mun fara haka to yanzu za su daina kuma abincin zai wadata a nan za mu samu abincin mu kawai haka haka shikenan. Kowace jihar arewa abin da ya kamata a yi kenan hana su tafiya. In aka hana su to shikenan. Awa ai muna da kasuwanni ka kai kasuwannin mu mana kai muna da kasuwanni je ka can ka sayar a hana kai musu a hana kai musu a hana kai musu mu samu takunkumi da ƙarfi da yaji yawa su ci mai din banda man yamurai da shin kunya bangaren su ma akwai mai na jadata da suke da mai wanda yan iska kawai ba su da ƙasa ba su da mai ba su da komai sai sun ci ganye muka samu takunkumi ganye sai sun ci ganye sai sun ci ganye itace a jeji ba su da komai kasan gini ma ta gagare su shine mai wannan shine dai zai maka barazana ku kashe mutane mu ba gaida ba dalili mu kai muku wake ku kashe ku kona motar mu kai muku doya ku kashe ku kona motar mu kai muku shanu mu kai muku awaki mu kai muku tumaki ku kashe. Yanzu ɗazun aka turo mini wani direba sun kashe sun jefa shi gashi a bakin hanya sun kashe sun jefar da shi direban trailer da shi da yaransa kuma ya tafi a banza kenan kullum haka suke amma muna zaune da su lafiya ko to za a yi a ware a za a yi a ware a wannan gaskiyar magana za a yi a ware ba za mu yadda da wannan ba. Kuma su munafukan inyamuran na nan suna ce musu can su bari duk bakin su daya suna bakin ɗinsu suna bakin ɗinsu in ga ya fito a fili ya ga maka baya bakin ƙarya yake abin da yanan suke da yawunsu suke da yawunsu suke da yawunsu